jabbar mata akan kirki da ɗagunata ki taka sanni cikin mata gare su kika zama shakallo asan ki na da ɗayin nisa kowa ya taɓa ki na dufansa domin ki na je na garin nisa su kuma yamma suna baya ƙaunar ki ta ratsan kalbina ke ce kika kauda tunanina zafin so ya biyo ta ƙuna ke ce kika ba na gurin kwana tushiya ita ce asali na kara kafin damuna aka yin bazara ƙauna kuma ce wasu tazara ki so ni na soki mazan madaya kogi na masoya akwai zurfi in an karabe aka jin zafi dukan sirrin mu samu rufi na zo a gare ki da kokona so kwai daɗi kuma kwai ɗaci tafinsa yana hana ai barci in kin ka gujen zane kunci ki tallafa na abar sona ya aminta na tura iyayena gidan ku bikin ma'asara na ɗaki ne ya zamci gurin kwana zan dinga kiran ki amaryata